lokuta da dama muna shiga cikin TikTok sai mu ga bidiyo kawai a shafinmu na farko, wataƙila ya burge mu ko kuma an yi wani abu na burgewa, to amma kafin ka farga sai ka ga wayarka ko ta yi refreshing ko ka yi refreshing abin ya wuce, kuma idan ka dawo ka nemi bidiyon nan ka kasa ganin sa. Misali bari ku ga me nake nufi. To yanzu misali ga TikTok din mu haka, kuna gani, kun ga idan muka zo misali wannan bidiyon muka fara gani, to kawai sai a ce sai mu zo mu yi refresh. Kun ga idan muka yi refresh kun ga wancan ɗaya bidiyon ya wuce, kuma muna so mu dawo, kuma ko mun dawo da bidiyon sama haka ba za mu ga wancan ba. To a wannan bidiyon bari ku ga me zan nuna muku, yanda ko da ka wuce baka yi saving bidiyo ba za ka iya zuwa ka nemo shi. Mu shiga dan na nuna muku yanda ake yin wannan abu. To abu na farko kawai da za ka yi, da ka shigo cikin TikTok ɗinka kana neman bidiyon da kake so ka kalla, ko da baka yi saving ba, kawai nan gurin za ka zo, saman nan gurin sai ka danna. Kana zuwa kawai sai ka danna ɗigo haka full stop, sai kawai ka zo nan gurin searching sai kai searching. Kana yin searching sai ka jira, zai nuna maka haka ga guri da aka rubuta view your watch history. Duk bidiyon da ka kalla iya a yau ma duk zaka gansu, kun gani ga su nan, duk bidiyon da na kalla a yau ga su nan a nan gurin, kun gani ga su nan a cikin TikTok. To wannan shine hanyar, in dai zaka yi haka zaka ga kowane bidiyo da ka kalla, ko da a ce iya na yau ne gaba daya, ko da baka yi saving ɗinsu ba. Kuma kun ji daɗin wannan bidiyon na, ina roƙon alfarma da kuma sharing.